Malo me kake gani ne? Buhun tonka. Wallahi ya Ka taba ganin buhun tonka? Wai buhun tonka gaba ɗaya. Buhun yaji. Buhun baɗi. Wai shi gaba ɗaya buhun baɗi haka aji. Ka san wannan fadda da wannan kaɗai Allah ya so hukunta ka. Wallahi. To kai yanzu ko ba hukunta ka ba yanzu an ka turbaɗa ma hannun ka ɗaya an ka ɗaya ko an ka sama ga wandonka. Ai an gwada ma ba. Wallahi Allah kaɗai ya isa zunubi. Me nama me yasa baka ba da taɓi? Ga taɓi nan na ba ku. Tabin tonka. Allah ne fa su zaka. Da Allah bar mu. Hada da kai. To biya kuɗin question. Yau wato ai sai biya. Ga kuma direba mu mai capacity. Direba mu mai capacity. Gaba kana mutane sallah wallahi na rubuya sallah. Yi sauri da Allah. Wani mutum ya me yasa baka sauri ne baka gudu. Ko walƙiya ta kai ni gudu. Wallahi bari. Ka san masa kwace na. Wallahi kai ka san Direba ka rika gudu ba, direba ka rika gudu. ka san ba ai muna haka nan mu. Wallahi yanzu in ka zuga shi na rance da Allah yana kama ɗiban mu jikka jikka. Allah sauke mu lafiya.